Assalamu alaikum, barka da yau da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Sunana Muhammad Abdul, shugaban sashi na ɓangaren fina-finai da ke cewa barka da warhaka da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Wannan dai fim sunansa Ɗan Kwalisa, sabuwar fassara Algaita Dub Studio. Wannan fim ɗin ga wanda suke da buƙatar sa za su yi mun magana ta kan WhatsApp domin su iya mallakar wannan fim. Hanyoyin da za ka iya mun magana ta kan WhatsApp domin ka iya tuntuɓa ta ka ji yanayin yadda tsare-tsaren suke ta da za ka iya mallakar wannan fim ɗin. Za ka yi amfani da wannan lambar nawa. Wannan lambar ita kaɗai nake amfani da ita ta WhatsApp ta yadda za ka iya yi mun magana. Ga wanda suke da sha'awar wannan fim na Ɗan Kwalisa, ina gama sai na ba ku labarin sa ba ma. Dukkan wanda yake bibiyan mu ya tabbatar da duk zan fito na yi bayani akan fim, to lalle na tabbatar da wannan fim, na tabbatar da ingancinsa kuma na tabbatar da fassarar tashi. Ga wanda suke da sha'awar wannan fim na Ɗan Kwalisa za ku yi mun magana ta kan WhatsApp domin ku ji yanayin yadda tsare-tsaren namu suke, ko kuma ku kira akan wannan lambar domin ku ji yanayin yadda tsare-tsaren suke ta yadda za ku iya mallakar wannan fim. Hallo kuma muna ƙara jinjina sosai ga mutanen Nijar, Chadi, Cameroon, Najeriya, Ghana da dai Senegal da sauransu. Iya gudunmuwar da kuke bamu muna jinjina sosai. Allah Ubangiji ya bar mu tare kuma ya saka da alheri. Sannan kuma ga 'yan downloading har yanzu ƙofar ku a buɗe take, za ku iya shiga group namu wanda group ɗinku daban yake ta yadda za ku iya tura ma kwastomomin ku fina-finai cikin jin daɗi da annashuwa. Muna godiya sosai da irin gudunmuwar da kuke bamu.